tunda watakila akwai wani wanda take so ba shi ba, amma wato Hausawa suna cewa ruwa baya tsami banza, ruwa baya tsami banza. Tsakani da Allah a ɗaura auren mace da mutum, kai kana wata duniya ita tana wani wuri, kana aika mata da dukiya, tana cin abinci da wurin zama da komai, tana da bukatar namiji, kai kuma baka koma ba. Rauni irin na mace watakila zai iya sa ta fada cikin wannan yanayi. Na yadda matar tana da laifi, amma shi ma din yana da laifi ta yadda bai ɗauko ta ba ko kuma bai zo ba ya kasance a tare da ita. So wanda ya kamata mazajen da suke da irin wannan ɗabi'ar su ji kuma su gyara. Malam, wani haddi ne shari'a ta ba su mazajen da suke nesa da matayensu ko a wata ƙasa ko a... Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wata mata, an je yaƙi yake tambaya cewa mace wata nawa take iya haƙuri ba namiji, wata nawa? Aka ce da shi wata 4. Wannan mata yi tambaya wata 4. Duk inda mutum yake in yi wata 4, duk zagaye-zagayen ka je Saudiya, ka je asibiti ne a jinya, ka je ka zo Sudan, ka je Misra, ka je ko ina zagaye-zagayen da mutum zai yi, to wata 4 ya koma gida, ko ba ka bane ba. Wannan abu ne mai kyau kuma yana da muhimmanci mutane su fahimta gaskiya. So a nan gurin in zai yi haƙuri a yi mata wa'azi ta gyara, wannan haka muka fi so, tunda muna magana ne akan kar a kashe aure.